Hello friends, in dai kana TikTok ko kai tsoho ne ko sabo ya kamata ka saurari wannan bidiyon saboda za ka amfanar da wani. Idan mutane da yawa za su ce maka idan sun hau live bidiyon su baya yi, sannan kuma suna da followers 1000. Wani nashi ma ya fi followers 1000 amma za ka ga ya hau live ɗin zai buɗe masa amma babu damar ya ɗauko wani ko kuma wani ya ɗauko shi. Abu na farko da za ka fara gyarawa shine TikTok sun yi bayani sosai a kai. Idan ka zo ka hau live daga farko zai iya nuna maka nan wajen bayan ka sauka zai ce maka confirming age ɗinka. A lokacin shekarun da ka saka baka saka shekaru sun fi 18 ba. Za ka shiga wannan wajen bayan ka gama live zai nuna maka, za ka shiga ka gyara shekarunka. Sannan kuma babban abin da TikTok suke so idan ka zo ka kalli wannan wajen sun rufe maka shi, wajen da za ka ɗauko guest ɗinka. Abin da za ka yi a wannan wajen shine TikTok suna so duk lokacin da ka fara hawa live a ce aƙalla ka kai minti 60 kana yin live bidiyo. Wannan shine zai bada dama duk wani abin da kake so a buɗe maka a TikTok a buɗe maka wayannan abubuwan. Sannan kuma aƙalla TikTok suna so idan ka yi minti 60 kana live bidiyo, suna so kuma a ce aƙalla ka je ka a kwanaki guda 3 ko kwana 4 kullum kana hawa live a TikTok. Wannan shine zai bada dama a buɗe maka wannan wajen da zaka ke iya ɗauko mutum sannan kuma mutum ya ɗauko ka. Sannan idan kuna da matsala akan shekaru ana zuwa a yi report ne, idan ka je za ka yi report sannan su buɗe maka. Shi ma idan kuna buƙata ku gaya min a comment section, sannan ku rubuta min yes a comment section. Ku danna min like. Masu son US account na TikTok ku biyo ni a private ku mun magana, insha Allah za a gama. Bai da tsada, na gode.